Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙarfin sanarwa domin samun shirye-shiryenmu daga zara mun daura. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana like sannan ku share ga ƴan uwanku domin su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna Fasaha TV. Kamar duka ga wannan shafi ne da ya kasance shafi na daya a arewacin Najeriya da yake kawo muku bidiyoyi da suka shafi fasaha na game da bayanan wayoyi a harshen Hausa. So wannan shafi insha Allah zai ci gaba da kawo muku bidiyoyi a game da wayoyi da yadda za ku rika amfani da su. So wannan shafi namu yana kawo muku bidiyo na kamfanin iPhone, Samsung, Infinix da masoransu. So insha Allah duk wasu wanda da muke amfani da su wannan shafin zai rika kawo mana bidiyo a game da su. Da farko dai yau za mu yi muku bayani ne a game da iPhone 11. iPhone 11 kamar da muka yi bayani a bidiyon mu na baya na iPhone 11 Pro 11 Pro Max akan zamu kawo muku bidiyo a game da iPhone 11 so da ikon Allah Allah ba mu dama yau mun kawo muku bidiyo a game da iPhone 11. Kamar da kuke ga wannan wayar ta fito ne daga babban kamfanin da yake kero wayoyi a duniya wanda kamfani na ɗaya da yake kero wayoyi wato kamfanin Apple. Kamfanin Apple dai ba tare na ci gaba da bayani ba kamfani ne da yake kero wayoyi wanda a duniya zo ana ji da su gaskiya ba laifi. So ita wannan waya an gudanar da ita ne a September 10, 2019, wato ta fito ne a 2019 a September. Sunan kamfanin iPhone yawanci a September suke sakewa. So gaskiya wannan wayan a 2019 ita ma tana daga cikin manyan wayoyin da suka fito a wannan shekaran gaskiya ba laifi. A fadin wannan wayan in muka zo screen size shine fadin fuskan wannan wayan. So fadin fuskan ta ya kai 6.1 inches. So gaskiya wannan wayan fadin fuskan ta ya kai inci 6.1. Wanda wannan zai baka dama ka gudanar da ayyukanka idan kallo zaka yi in game zaka yi fadin fuskan zai wadace ka zaka ji bai ma karami ba kuma bai girma a hannunka ba zai zama dan da daidai gaskiya ba laifi. In muka zo bangaren kyamara wannan wayan tana da kyamara guda biyu a bayanta wanda karfin su ya kai 12 megapixel. So wannan zai baka dama ka dauko tunanka idan ya kamata gaskiya ba laifi. In muka zo bangaren selfie kyamara tana da selfie kyamara a gabanta wanda shi ma kai 12 megapixel. Wanda shi ma zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da ka samu matsala ba. So wannan wayan tana da charger ita ma wanda karfin sa ya kai 10 watt power adapter. Wato karfin sa ya kai 10 watt power adapter wanda shi ma zai baka dama zai ma charge cikin awa daya ya ma 100%. So gaskiya ba laifi. Muka zo bangaren security shine muka ce tsaro. Wannan wayan ita ma ta zo mune da face ID. Muka ce face ID shine tsaron da aka nuna fuskanka a waya idan tayi scanning sai ta cire ma kamar a Android sai a ce face unlock. So gaskiya ba laifi. Muka zo bangaren memory wannan wayan su wannan wayan ba a sa mata memory amma kuma ta zo da storage option. Storage option kamar da muka yi bayanin shi a baya shine dai do muku da memory daban-daban space din kanta daban-daban shi wanda ka zaba. So kamar da kuke ga space din ya fara daga 64 gigabytes akwai 128 GB akwai 256 GB. So daga ne da so gaskiya wannan duk wanda ka zaba daga ciki zai baka dama ka ajiye data ɗinka kamar irin su photo, videos, applications da kuma images. So gaskiya zai baka dama ka ajiye bale. In muka zo bangaren RAM ita ma wannan wayan ba a barta a baya ba domin RAM ɗinta ya kai 4GB RAM. So kun ga gaskiya zai baka dama gudanar da ayyukanka kamar da su wayan kamfanin iPhone ba sa run application a background. So 4GB RAM gaskiya zai baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da ka samu matsala. In muka zo bangaren battery wannan wayan tana ta zo muku da battery ita ma wanda karfin sa ya kai 3110 mAh battery. Wato karfin battery ta ya kai 3110 mAh shine karfin battery. Wanda kun ga gaskiya wannan zai baka dama idan game zaka yi idan kallo zaka yi zai dau lokaci dai yana gudanar ma da abuwa saboda ba ta da abuwan shan caji kamar irin mun ce rolling din application a background su ba su da wannan wanda shine babban abin da yake shan caji. So muka zo bangaren network wannan wata tana amfani da LTE shi ma babban network ne gaskiya wanda ake amfani da shi a gaskiya. So su wayan kamfanin iPhone suna amfani da network ya kai kusan kala 7. So amma wanda muka ci muka fi amfani da shi gaskiya shine LTE da kuma 5G ko kuma 4G haka. So wannan bangaren version tana under iOS 13. So version din kamfanin iPhone iOS shine iPhone operating system. Where Android za a ce maka
version 9, version 10, version 11 su ita wannan tana iOS 13 wato na yin su gaskiya su ma iOS 13 ba laifi to gaskiya ba laifi in muka duba ga refresh rate mun shine muka ce saurin waya su wannan wayan tana da 60 Hz refresh rate wanda zai baka dama ka gudanar da aikin ka wanda idan zaka ci amfani da application wani mai nauyi ba zai rika shake ma ba ko kuma ya rinka tsaya ma gaskiya ba laifi sai kalo akwai red akwai black akwai purple akwai yellow akwai white akwai green akwai su golden da sauran kalolin su wanda ya burge ka kala ba sai abu na gaba shine Siri su ma wannan wayan ya zo muku da Siri kuma shine muka ce voice assistant su shine zai baka dama da kana zaka saita muryanka a wayan idan kana yin magana su zai baka dama kana mata magana a wayan zata gudanar ma da aiki gaskiya sai abu na karshe wanda shi kuke jira kudin wannan wayan ya kai $452 wato American dollars ya kai dala 442 na kudin America a kudin Nigeria kuma ya kai 190 ya kai 190 to gaskiya kun ga a lokacin da ta fito ta kai kusan 300 da wani abu so kun ga duk shekara ana cire dala 100 ne akan kudin yanzu ma in wata shekara ta zo za ku ga kudin za a cire dala 100 da kai kun ga za a samu su so idan bidiyon ya burge ka danna like sannan ka danna subscribe domin samun shashen mu daga zarar mun dora so kada ku manta ku sharing domin yan uwanku su amfana sai mun zo bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku bidiyo a game da sauran wayoyin irin su iPhone X Max iPhone X iPhone 7 7 Pro da dai sauran dukkan kamfanin iPhone ta yanda duk wanda yake da sha'awar sayan wayar kamfanin iPhone so gaskiya ba shi da matsala.